Zuriyar Annabi Ismail alaihissalam ɗan Annabi Ibrahim alaihissalam wato kakan annabawa ita ce ta kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato cikamakon annabawa. Masana tarihi sun rawaito cewa bayan haihuwar Annabi Ismail alaihissalam a ƙasar Palestine, sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihissalam da ya kai Annabi Ismail da mahaifiyarsa Hajara yankin Makka daidai inda Ka'aba take a yanzu. A wancan lokacin wajen daji ne daga Sahara sai duwatsu, waje ne mai matuƙar zafi. Annabi Ismail alaihissalam ya shafa rayuwarsa a garin Makka na kimanin shekaru 137, a inda ya yi aure har ya haifi 'ya'ya 12 a garin Makka, wanda suka haifar da ƙabilu 12, wanda a cikinsu akwai ƙabilar Qaidar, wanda ta rayu a cikin garin Makka kuma ta bazararsa ta har zuwa tsatsanta na 38, wanda shine ya zamo kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 20 wato Adnan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Banu Hashim, su kuma Banu Hashim su fito ne daga cikin Qurayshawa, wanda ɗaya ne daga cikin zuriyar gidan Adnan. Wannan shine tsatsan farin jakada tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ni ce ta kwar kullun Sadiqat Aisha Umar mai malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.